Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, kwanaki na yi alƙawarin zan raba wa masu bibiya na a channel ɗita ta 130 Bombom da Sweet. To a sanadiyar shiru da kuka ji na yi, to kun san wannan ya ƙure-ƙuren nan da ake, shi yasa ban samu damar zuwa muku ba. Bancin wannan, akwai kuɗin da an ka turo don na raba muku, to an ban miliyan kamar 150. To kwanaki na raba miliyan 294. To mun je mun gana da shugaban ƙasa akan cewa akwai kuɗin da za a turo, wanda za a rabawa masu bibiya ta a channel. Duk gaba ɗaya za mu bi mu rarraba muku, amma kuma wanda bai danna mana subscribing ba dan ya yi kallo, ba abin da za mu bashi. To zan iya baka lamba ta don idan ka je wataƙila ko in kana buƙatar magana da ni, ko in kana son mu gana da kai, to lamba ta ita ce a nan 680 sai ƙara ɗaukar 9694. Daga nan sai ka haɗa da kanka, to da zaran ka haɗa da kanka sai ka kira ni, za ka same ni ba matsala, sai an yi mu.